Tanko mai kaiwa? Wai ni in tambaye ka man. Kai ɗanka ne wa ƴata ciki? Ya ɗana kuma? Mana wannan tsine na ɗankan mana. Oh, Abdurrahman. Shi ina yake ne? Abdurrahman. Ka zo ɗanka ne? Nace ɗanka ne? Ɗanka ne? Haka. Kana da bara? Wai Allah, jama'a ku taimaka. Action. Kai ya dauka da wuri. Ina malam. Dan buga mishi ba. Malam Tanko. Kai a tsaya. Ya guri mai gida. Kai duma du. Tashin hankali yake zuwa mu. Bare zuwa nan da ba. Na san ɗana fitina masa yawa. Kwanakin shine yace a sace masa yana sace. Na je na nemo masa magani ya bar sace. Ya zo yi bayani. In biya ne a biya shi. Na yi bayani. To, ka ci daga bakin. Ka duba yaron nan? Wannan ba ya ta na farko da zai je mata cikin da amma cikin shi. Ura ne ma mutum. Kai tsaya mana. Wannan maganar na cikin garin su kana ce so magai kamar na ta bango. Ba da wannan ga muka yi ba. A'a, da mana ta kunna jinka ci gaba malam Tanko. Ka duba dan yaron nan wai zai je Facebook na ciki gaske ta je ta gama makarantar Makur na City zai zo mata ciki shi waye an mata an mata ba shi ba tarbiya ba wallahi ba shi ba tarbiya ne wallahi wannan ni ba shi ba tarbiya malam hakuri in Allah ya dabara ka sake ganin yaron nan ba ko yanzu dan jani man za ya batar da shi ni ma na tsina masa ba batun batar wanda sai ya gyara ya tura mai yasa ciki ni ma na tsina masa ba ruwa da shi wannan ni gaji mai Mala ta kunna jinka. Na tsina masa ni. A'a mala ta kusa tun tsuniya bai zo ba. To ni za ji zan kashi da batar da shi. To shikenan man to shikenan man. Allah sasanta mana tsakanin ku. To shikenan ni yanzu ka je kai duk abin da zaka da shi ni. Yanzu kai ina kace so ka je? Yanzu da gidan boka. Dan Allah ka ya guri mala. Dan Allah ka ya guri. Kai, ni ba mai gida ba ne, ni shugaban tsinannu ne, ko ma ka zo min da tsallan kwado. To, nan gidan karkace wai da ka takuro waje daya don ko ta yana aljanu ne suke bibiye da kai. Yawwa, ka gane? Kai na ƙasa yin labai. To, na san me damuwanka, kana da tsinannen ɗa. Sunansa Dabido. Yawwa ya sati agwagin malam Hashim kuma duk rana dan ke yana zirga gidan matan aure. Akwai wata yarinya ana ce mata Walida ya mata cikin wata 9. Kai dan uwar ka kamar sawa ne Bintoto ya mata cikin wata 7. Ƙarya ne? To yanzu zaka rikicin da kuke da Malam Haruna ya je ya kai ka gida ya je gidan ka kun kautsa ne da fada wannan bai kamata ba na san maganin sa abin da ba ta mun kenan to yanzu ko me za a zama ko nawa ne zan kashe ko nawa ne zan kashe ha yeho yanzu da fito ma da shugaban dan autan aljanu ka nutsu kar ka ganshi ka tsorata dan shi zuwa ba na wasa ba yawwa ina kake wannan shine rahoton aljanu yawwa salin alum wannan zai je kama maganin da kake so ka gane yawwa yanzu yaron nan zai koma ya je dauko mun maganin da dan baka je kai wa danka in Allah da yarinya ko ita ne yar gidan kan da tsirara wajen bude duwa bare kara mata magana ba yaron nan ya tafi yanzu zai je ya dawo maganin kan Allah da yanzu ga ya dawo yawwa ga maganin ka wannan autan aljanu ya gama mun komai yanzu zai koma gidan da ya dawo masha Allah ku ke ganin mu ba mu muke ganin ku ba maganin karya asirin yarinya maganin turmasa yarinya ko ita ne kan da tsirara wajen bude waiwai in Allah ya don a cikin shedanun mu aljanu wato ai ni karin ji ba. Ina shi goro
Yaro kai ka gama baban yaro ba ruwanka da ƙara kawo laurayin yarinya. Kenan To gashi. ba ma karba. Ka koma da tallon kwado yadda ka so. Mu ba ma rike kuɗin mutum. Ha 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 ha.